abun kazanta yana juji ku kau da kariya kunyi aure ibada ne da raya sunna ne babban tafarki ne zama turba ne halin kijari ne shi Nura jigo ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa official a Dogonza TV. Hakika wannan tasha ta muta official a Dogonza TV. Tasha ce wacce ta ta'allaka kan samun muku sababbin update na mawaka wanda muke da su a wannan zamani. Isa na gaya muku har kullum ku kasance da official a Dogonza TV. A yau ma dai wannan tasha ta mu ta kawo muku wata sabuwar waka ta Nura Inuwa mai suna ke amarya abun kazanta yana a jiji. Hakika kun san wannan mawaki shi ma gwarzo ne. Wannan waka dai zai sake ta ne a cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga, kuma a cikin watan January na 2025. Yasa na ce har kullum ku kasance da official a Dogonza TV. Hakika an kana tare da wannan tasha ta mutu official a Dogonza TV ba za ka rasa update akai ba. In farkon zuwan ka ne wannan tasha ta mai albarka na official a Dogonza TV, daure ka danna mana alamar subscribing wato alamar kararrawa, yadda da zarar mun yi update mun dora za ka gani. Hakika duk wanda yake a cikin wannan tasha ta mai albarka ya san da zarar an yi update da zafinsa da dumin-duminsa muke dora shi. Musamman ma dukkan wata sabuwar waka da za mu ga ta dama kaɗan muke jira mu ga mun kawo muku, kama daga kan labaran Kannywood da labaran su kansu mawakan da kuma sababbin update ɗin da suke saki. Yasa na ce har kullum ku kasance da official a Dogonza TV. Indai kuna tare da wannan tasha ta mai albarka, insha Allahu ku kanku ya ƙare na samun dukkan wani update. Tashar tamu ba iya nan ta tsaya ba, tana kawo muku sababbin update musamman kan gwarazan mawakanmu irin su Nura Inuwa da Naziru sarkin waka, irin su Garzalimi ko Hamisu Breka, irin su Salim Smart, irin su Auta MJ Auta Waziri, diddai a cikin wannan tasha tamu ta official a Dogonza TV. Indai kuna tare da ita ba za ku rasa update akai ba. Yadda za ka yi ka kasance cikin wannan tasha ta mai albarka shine ka danna mana alamar subscribing, yadda da zarar mun yi update mun dora za ka gani insha Allahu. Dukkan wanda yake son full na bidiyon wannan waka ta Nura Inuwa sai ya garzaya shafin official page na Nura Inuwa na YouTube, anan zai samu full ɗinta official a Dogonza TV. A danna mana alamar